ragunan mutane kuma bayan Allah nan dinga su kaga dai ba zan ce na yafe musu ba kuma ni ma akwai dai a ciki ai kai ka yafe ba tunda kai shugaba ne tunda ƙasa ta ce to amma su sauran bayan Allah fa to kai me kace gaskiya ba za mu yadda ba in dai za mu yadda sai dai a yanke kunnensa a nemo leda a saka kunnensa a leda in ya so in na koma gida kaga zai zama shaidar cewa lallai wannan balarabe ka kunnensa a gaskiya kai kai tunani amma kai ma ya ne tunda in ya mutu za a je a yi ma interview guduma ya kamata a samu a gun Oscar in aka samu ta duka a ragargaje bakin sa hakoran na wallahi ban mutu ba na a ga ku da yalla bai yi baya da kai ka gani kace wa mutane suke nan tikashi ba guduwa da zai wallahi tallahi za su kyale ka a wannan dama anan kudin mutane suka tafi daman tun da kai mun iya shege ina zuwa ke fito tsawo ya duniya ce DJ nemo mana ina zuwa DJ wannan harkar da kai da muka je Niger to ita za ka yi a nan ka gane ai in ya nishadantar da ku shikenan amma dole ana samun tar mazale take ko tar mai ko tarfai kai akwai takwai don akwai ba wannan war take ko was kai a kafa sa masa warfa wannan ware waje a sa war din magani a sa wannan mai baya magani wallahi duk kudin ku suna gurin wa suna gurin ke da aka kudi suke wajenta ya aka suke wajenta a gurin wannan wannan mai dan kan kama an so kafira sanda sai ta zama dan warwashi kawai na ga yar hannu na ce Come on.